dakarun kare juyin musulunci na iran sun yaba wa tsayin dakar kafafen watsa labaru masu alaka da juyin hali wajen bayyana ƙarerayen makiya. yan gwagwarma iraki sun jinkirta maiwa da saudiya da amurka martani zuwa wani lokaci nan gaba. sanata bernie sanders na amurka ya ce trump ne shugaba mafi hatsari da aka taɓa yi a tarihin ƙasar. to yanzu sai a gyara zama domin a ji cikakkun labarin duniyar. dakarun kare juyin halin musulunci na iran sun yaba wa tsayin dakar kafafen watsa labaru masu alaƙa da juyi wajen bayyana ƙarerayin da makiya suke yi. a wani bayani da dakarun kare juyin musulunci na iran suka fitar, sun yi jinjina ga kafafen watsa labaru na wato masu alaƙa da juyin halin musulunci saboda yadda suka yi tsayin daka wajen fuskantar ƙarerayin abokan gaba. bayanin ya yi ishara da yadda abokan gaba ɗin suka yi amfani da ƙarfin soja da kuma farfaganda ta kafafen watsa labaru a lokacin yaƙe-yaƙe biyu na bayanan da aka kallafa wa iran domin ganin sun cimma manufofinsu, amma maimakon hakan sai ya zamana baraka ce take kunnowa ma tsakanin wato abokan ƙawancen da yammacin turai. bugu da ƙari, bayanin ya ambaci yadda aka waye gari kafin watsa labarun duniya suna bayyana cewa washington ta ci ƙasa a yaƙi da jamhuriyar musulunci ta iran. hakanan kuma suna bayyana cewa yarjejeniyar da aka yi ta tsagaita wuta wani dalili ne akan cewa amurka ta miƙa wuya ga manufofin iran. bayanin na dakarun kare juyin juhar musulunci ya kuma yi jinjina ga dukkan kafin watsa labaru da suke bayyana hakikanin abin da yake faruwa. hakanan kuma bayanin ya yi ishara da yadda abokan gaba suka rika kai har-hare akan kafafen watsa labaru masu faɗin gaskiya tare da ambatan irin sadaukar da kan da masu aiki a wannan fage suka yi. iran ta fitar da wasu sabbin hotuna na jiragen leƙen asirin abokan gaba da ta kakkaɓo. dakarun kare juyin halin musulunci na iran sun fitar da hotunan jiragen yaƙi marasa matuƙi na amurka da haramtacciyar ƙasar isra'ila da suka kakkaɓo. kamfanin dillancin labarun mehr na iran ya buga hotunan jiragen marasa matuƙi samfurin mq-1c da kuma mq-9 na amurka, sai kuma jirgin hamas 900 na haramtacciyar ƙasar isra'ila. 'yan gwagwarmaya iraki sun sanar da jinkirta mayar da martani akan amurka da saudiya zuwa wani lokaci a nan gaba. ƙungiyar gwagwarmayar musulunci ta iraki ta sanar da jinkirta mayarwa da amurka da saudiya martani a harin da suka kai musu bisa amsa kiran hadi amuri har zuwa wani lokaci a nan gaba. a jiya juma'a ne dai aka tsayar da cewa ƙungiyar gwagwarmayar ta ƙasar iraki za ta mayar da martani akan harin da amurka da saudiya suka kai na haɗin gwiwa wanda ya sanadiyar shahadar mutane 20 da kuma jikkata wasu da dama. sai dai ƙungiyar gwagwarmayar musuluncin ta iraki ta ce jinin shahidai ba zai taɓa zama hajar da za a rika baje ta a kasuwar siyasa ba, don haka ya kamata abokan gaba amurkawa da kuma abokan ƙawancensu su kwana da sanin cewa cikakken iko a kan ƙasa ba abu ne da za a kare ba ta hanyar fitar da bayanai, sai ta ɗaukar matakai masu ƙarfi a ƙasa. hakanan kuma 'yan gwagwarmayar sun yi kira ga waɗanda zama a kan kujerar mulki ya rufe musu idanu da su sake bita tunaninsu da komawa cikin hayyacinsu domin kare jinanan shahidai. a jiya juma'a da safe ne dai shugaban ƙungiyar badar hadi amuri ya yi kira ga jagororin gwagwarmayar musuluncin ta iraki da su jinkirta mayar da martani bisa la'akari da maslaha iraki ta koli. amuri wanda ya fitar da wani sako ta hanyar bidiyo ya bayyana cewa za su ci gaba da bin kadin haƙoƙin shahidai
waɗanda suka jikata ta hanyoyin diflomasiya, tare da ba da tabbacin cewa za a cimma nasara. A watan da ya gabata ne dai Amurka da Saudiya suka kai hari na haɗin gwiwa a kan cibiyoyin rundunar sa kai ta Iraki wato Hashdu Sha'abi a gundumomi da dama na cikin ƙasar ta Iraki, wanda ya sanadiyar shahadar mutane 20 da kuma jikkata wasu da sun kai 32. Ƙungiyar gwagwarmayar musuluncin ta Iraki ta kore cewa ta kai wa Saudiya hari ko kaɗan, ta da cewa Saudiyar tana nuna gajiyawa ne wajen iya fuskantar Yaman, shi yasa ta buge da kai wa Iraki hari. To kuna jin waɗannan labarun ne dai kai tsaye daga nan sashen Hausa na murar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Sanata Bernie Sanders na Amurka ya ce Trump ne shugaba mafi hatsari da aka taɓa yi a tarihin Amurka. Ɗan majalisar dattijan na Amurka Bernie Sanders ya faɗa a jiya Juma'a cewa Donald Trump shine shugaban ƙasar mafi hatsari da aka taɓa yi a tsawon tarihin wannan ƙasa. Ɗan majalisar dattijan dai da aka hira da shi ta wata tashar talbijin ya ƙara da cewa Trump gurɓataccen mutum ne kuma ɗan kama karya. Haka kuma ya ce haƙƙin da gwamnatin ta Trump ta shelanta a kan Iran wata musifa ce mai girma da ta faɗa a kan Amurka. Sanders ya ce, a mahanga ta Donald Trump shine shugaba mafi hatsari da aka yi a tarihin Amurka, kuma ɗan kama karya ne gurɓatacce maɓannaci wanda ya jefa ƙasa cikin yaƙi mai ban tsoro. Don haka nauyi ne a wuyana a matsayina ɗan majalisar dattijai na Amurka da in yi duka abin da zan iya yi domin faɗa da wannan siyasar. Wannan shine abin da na sanya a gaba. Ɗan majalisar dattijan na Amurka ya kuma bayyana cewa a shirye yake ya yi aiki da kowane irin mutum domin takawa siyasar Trump mai ban tsoro birki, wacce take cutar da wato ma'aikata a Amurka da kuma cutar da kare muhalli. Ɗan majalisar dattijan na Amurka ya kuma ce a cikin Amurka mutane mafi rinjaye suna son sauya Trump, kuma fiye da haka mutanen ƙasar ta Amurka suna son sanin abubuwan da muke yi domin su. Hakanan kuma ya yi kira da a nesanta hamshakan attajirai daga fagen siyasa ƙasar Amurka. Bugu da ƙari, ɗan majalisar dattijan na Amurka wanda ya yi fice wajen sukar yaƙi da Amurka take a ƙasashen waje, ya yi furci da cewa a tsakanin manyan ƙasashen duniya Amurka ce take da yawan yaran da suka fi zama a cikin talauci, tare da yin kira da a samar da sauyi a cikin siyasar jam'iyyar Democrat da mayar da ita mafi karɓaɓɓiya a tsakanin mutanen wannan ƙasa. China ta gargaɗi Japan akan cewa ta daina wasa da wuta. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar China ya kirayi Japan da ta yi aiki da alkawalin da ke kanta a ƙarƙashin dokokin ƙasa da ƙasa na cewa ba za ta ƙera ko adana makaman nukiliya ba, sannan kuma ya gargaɗi ga mahukuntan wannan ƙasar da su kaucewa abin da ya kira yin wasa da wuta. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta China Lin Jian, wanda ya taron manema labaru da safiyar yau Asabar, ya kuma ce kaso 80 cikin 100 na mutanen ƙasar Japan dai sun amince da cewa ƙasarsu bai kamata ta kera makamin nukiliya ko samunsa ba ko kuma ajiye shi a cikin ƙasarsu. Da hakan yake nuni da cewa mutanen ƙasar suna ƙin jinin mallakar makaman nukiliya. Lin Jian ya kuma ce bijiro da batun mallakar makaman nukiliya da 'yan siyasar Japan suke yi a wannan lokacin yana nuni da cewa suna wasa da rayuwar mutanen ƙasar miliyan 100. Ƙarshen labarin duniyar kenan.